Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haidar kai nake gani haka? Ai na san kin gane shi ko? Abokina ne. Huta sosai. Abokinka? Abokinka. Ina son gaya miki duk abin da ne a kanki, get down, sallan kwaɗo, na mara abokina, ya mare ni. Duka acting ne. Wasan kwaikwayo ne. Dama na yi ne domin idan kin yi nisa a cikin sona. Inna lillahi. Ciwon da ake ji ne wa daga wanda kake so. Sagir kake ko Abdul? Abdul. To bara ka ji in gaya maka. Wallahi muddin ka ce za ka rabu da ni ko sai na bin malamai da bokaye ta yadda ba za ka taɓa rabuwa da ni ba wallahi. Shikenan. Mu zuwa mu gani. Ni kuma ba zan taɓa san ki ba. Wallahi kin ji na rantse miki. Wallahi sai ka so ni. Sai ka so ni. Sai da na fara san ka. Na faɗa kogin san ka zo ka wulakanta ni? Kike gani haka kika masa. Yanda kika so kika daidaita rayuwata, kika so ki kashe ni? Allah kyale ta. Allah zo mu tafi. Haidar. Me ya dawo da Haidar cikin wannan rayuwar? Shiga uku. Kai nake so faɗi na duniya.